break up da Allah da Annabi wannan wayan dama tunda dama relationship din ya zo end ni ma abin da nake nima kenan so faduwa ta zo daidai da zama wayan da na baka takalmin kwallo agogo da Allah duka mai domin an kakka ƙara bibiya na a rayuwarka na duniya wani ke so ga ma da kai kai daman bros ita ke saya ma takalma da wayan ma amma kai tsaya like for real kalli hasbunallah kalla ya naga za ka yi kuka kalli fa abin da a asali kai fa kace da yaddan ka muka yi wannan abu ya kuri kai ka yanzu kawai ka kira ta ka ce mata prank ne ko I hope she will see this video ko amma ba laifi na bane ko biji I feel sorry bros sorry kirata mu ce mata prank ne kirata ko shari ta koyi dama ta to ta ce ka me da wani me za ta yi faduwa ruwa da dai zama ba soyayya to kai amma barin je gida kuma to shi kenan